na Faduma, ku ne mafuskanta, yana na Faduma, ku ne mafuskanta, ainihin rahama, ku ne mafuskanta, masu abin nema, ku ne mafuskanta, ina alfarma, ku ne mafuskanta, dan shehu barhama, ku ne mafuskanta, ta maku hidima, ku ne mafuskanta, suturar sutururi, ku ne mafuskanta, nurin nuri, ku ne mafuskanta, bugan sirri, ku ne mafuskanta, wala asrari, ku ne mafuskanta, na Faduma, ku ne mafuskanta, yana na Faduma, ku ne mafuskanta. assalamu alaikum radina na Faduma, ku ne mafuskanta. Assalamu alaikum muradina na da Fatima, ku ne mafuskanta. Assalamu alaikum muradina na da Fatima, ku ne mafuskanta. Production. Ya ilahi ka kara aran dama, sannan ka dada min ilhama, in yau baituka wani masu ma darajar darajoji make banta, Darajar darajoji. make banta. Assalamu alaikum muradina na da Fatima, ku ne mafuskanta. Rabbi salatan da kake yi, ka kara kanun ka ga masoyi, halai da sahabu suna koyi, ba sa shiri da shiririta, Ba sa shiri. da shiririta. Assalamu alaikum muradina na da Fatima, ku ne mafuskanta. Gaisuwa gurin jajirtattu, ƙaunar ku ta yi min katutu, shurafa'u 'ya'yan Fadumatu, ku yi mini iso da kasidata, Ku yi muni iso. da kasidata. Assalamu alaikum muradina na da Fatima, ku ne mafuskanta. Auliya jirgin alfarma, su Sheikh Tijjani mai karama, baya gunu bashi ne barhama, kadimuddi wani matafiyata, Kada waddewan. matafiyata. Assalamu alaiki kure matsayi, sirrin cikin duka ayoyi, kaina akwai kayan nauyi da kwanu muhabbar kuce na yuta, Da wani muhabbar ku ce. na yuta. Assalamu alaikum muradina na da Fatima, ku ne mafuskanta. Ya martabar bayi zahara, sirrin akwai rahama tsura, matattaran dukkan nasara, a cikin ku nake ɗeba kewata, A cikin ku. nake ɗeba kewata. Assalamu alaikum muradina na da Fatima, ku ne mafuskanta. Ina ya kuya ma asumiya, a nan da can kuke raban kaya, hidimar ku ita ɗai nai aniya, daga nan har cikin kushewata, Tun daga nan. har cikin kushewata. Assalamu alaikum muradina na da Fatima, ku ne mafuskanta. Kurewar isa ma'ajin rabbi, ku nake kira lubin lubi, na gamsu hannun ku nake bi, jabai da ku na kake tata, Duka hijabai. da ku na kake tata. Farfajiyar rahama ku ne, luɗufi sassauci halin ku ne, komai da kowa daga ku ne, kuma ga ku ne mafuskanta, Kuma ga ku. ku ne mafuskanta. Assalamu alaikum muradina na da Fatima, ku ne mafuskanta. Ya sinadarin fita fitattu, fita da shigar ku ta daidaitu, daidaituwar ku ta kasantu, cikin kaɗai tashi abin bauta, Cikin kaɗai tashi. abin bauta. Assalamu alaikum muradina na da Fatima, ku ne mafuskanta. Da so da ƙaunar ku nake ɗauke a zuciya,
masu cikar haske da'iman ku nake wata ke da tanubura har da salon jita da tanubura har da salon jita. Assalamu alaikum muradina na na Fatima ku ne mafuskanta na faɗi masanin ubangiji makwararan duka darajoji matsayin ku baya zuwa geji duban ku ke daɗa jazbata duban ku ke daɗa jazbata. Na fari gudun jin masana Allah gaban ku tilasa cire hula na cikin rabbi masu daula abin nufi ku ne mafuskanta abin nufi ku ne mafakata. Assalamu alaikum muradina na na Fatima ku ne mafuskanta Ya sadautakar Sayyidina Ali kila mun ce mu yi tozali masu mukamai saman koli arzikin mu makwarar bajinta arzikin mu makwarar bajinta. Assalamu alaikum muradina na na Fatima ku ne mafuskanta Ina son ku yana na Fatima nasuwata in maku hidima so nake ku yi mini alfarma wanda za ka yi na kushewata randa za a kai ni kushewata. Assalamu alaikum muradina na na Fatima ku ne mafuskanta Ku tsaya min ku yi min ta goma shi masu kauda ababa na haushi don salon kyawu na murmushin Imam Ali sirrin makaranta Imam Ali sirrin makaranta. Ina da yi muku godiya na abin da ya zo makon baya gashi kun ba da abokan tafiya yan a mutum ku majazabta ina amutunuku majazabta. Assalamu alaikum muradina na na Fatima ku ne mafuskanta Rahama da kusanci nake roko ku kara tabbata shi kununninku ga dan Abdu masu abin ayyuko Sheikh Salihu Yusuf manufata Sheikh Salihu Yusuf manufata. Assalamu alaikum muradina na na Fatima ku ne mafuskanta Daga nan nake shirin bana kwana ya zahara ku biya bukatuna ku magance duk matsaloli na darajar abban kisilar bauta darajar abbanki silar bauta. Assalamu alaikum muradina na na Fatima ku ne mafuskanta Mai fadanci ɗan Salihu ne maridi ga Sheikh Idris ne anguwar Juma mazauni na ne a Zawudi wani makaranta Azawuddin makaranta. Rabbi salatan da kake yi ka ƙara kanin ka ga masoyi halai da sahabu suna koyi ba sa shiri da shiririta ba sa shiri da shiririta. Assalamu alaikum muradina na na Fatima ku ne mafuskanta na Fatima ku ne mafuskanta ya na Fatima ku ne mafuskanta ya ainihin rahama ku ne mafuskanta masu abin nema ku ne mafuskanta mina alfarma ku ne mafuskanta dan shehu barhama ku ne
fuskanta.